bismillah zana fara baiti zana yi wa biyayyen duk halitta mai ceton jikina. Annabi shugabana, Rabbi da ɗo salati gunsa ba gafati da dukkan sahabati abin san zuciyana. Annabi shugabana, Rabbi cikin salatin ka sa a halin gidansa da dukkan matayensa da dukkan shehunaina. Annabi shugabana, Abul Qasim gwanina. Kamar Dilani Shehu Tijjani Abul Abbasu da Shehu Abul Futushi da Barhama malamina. Annabi shugabana, Na samo madadi ne a gun shaka Rabiu daga Abul Futushi cikakken malamina. Annabi shugabana, Gaisuwa ta zana miƙa ga Baba Adam ubanmu da Sheikh Ahmad Bolari masoyan shugabana. Annabi shugabana, Abul Qasim gwanina. Sannan sai Sheikh Naziru da Sheikh Manzo na Gombe shidimar da suke wada ta wuce hankalina. Annabi shugabana, Sannan zana gaida jigo silar dukkanin alkhairi na sadu da malaman nan gwani zana malamin nan na dukkan malamaina. Wa duka zana yanke zan koma na yi baiti abin angon Khadija shugaban duka alamina. Annabi shugabana, Abul Qasim gwanina. Nabi salam alaika ka yarje in yabe ka ka samu cikin cetonka da gani har yan uwana. Annabi shugabana, Mai tausan halitta har aljanta da barhama ne kai ga kowa kiyayen zuciyana. Annabi shugabana, Mai kauna ga Allah mai bauta ga Allah mai kira abi Allah sutur da laifukana. Annabi shugabana, Abul Qasim gwanina. Kai mata Khadija abban binta Zahra a mata ba kamar ta tafi mahaifiyana. Annabi shugabana, Amana ba kamar sa kyauta ba kamar sa haƙuri ba kamar sa ga daren rayuwana. Annabi shugabana, Ni kai ne na kama dan ba ni yawan ibada babu abin jihadi sai ƙaunar shugabana. Annabi shugabana, Abul Qasim gwanina. Annabi shugabana, Abul Qasim gwanina. Soyayyar kake sa mutum ya zama sadiku ni ma ita na roƙa ta zarce hankalina. Annabi shugabana, Addu'ar nan da kai wa ɗan Abbas nake so a yi min dan na gane waye shugabana. Annabi shugabana, Addu'ar nan da kai wa Sayyidina Aliyu ta zama garkuwa gare shi akan sanyi da rana. Annabi shugabana, Abul Qasim gwanina. Kile wanda rana ta dawo ta biyayya ga wata kuma ya zage domin shugabana. Annabi shugabana, Kile wanda dutse yake yi mar biyayya tsakuwoyi la ta murna a tafin shugabana. Annabi shugabana, Dakta ne cikakke ka duba idan ka tada ya maida masa abin sawa ya kamar gwanina. Annabi shugabana, Abul Qasim gwanina. Kona ma'aiki zunubai sun yawa gare ni ka ce Allah ya yafen dukkanin laifukana. Annabi shugabana, Duka makin annabawa shugaban annabawa limamin annabawa kai ne dai ma'aiki kiyayen damuwa na. Ka tambaya bayan Allah wa ya ziyarci Allah suka yi magana da Allah a farki cikin hijabi ya gane talikina. Annabi shugabana, Abul Qasim gwanina. Assalamu yan uwana da dukkan malamaina na Qur'ani da sunna anan ne zan takaita begen shugabana. Na fata na kara domin yanzu na fara addu'a za ku fara na samu daɗin basira ta begen shugabana. Annabi shugabana, Na godiya ga Allah da begen mai kamala masoyin zuljalala
shugabana